To mai sauraro barkanka da zuwa, sannan ka da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa ga al'ummar Nijar baki ɗaya. Yanzu mai girma Abdurrahman Chani ya yi magana a kan sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar mai girma Bazoum kenan, wanda har hakan ne ya jawo hankulan al'ummar Nijar domin sun fito su tsaya tsayin daka domin su ga an saki tsohon shugaban ƙasarsu Bazoum. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar Nijar sun fito sanyi zafafan maganganu akan al'ummar Nijar baki ɗaya, wanda har hakan ne ya jawo hankulan wasu daga ciki za su fara ta'addanci a ƙasar Nijar yanzu haka. Kai tsaye General Chani ya dakatar da duk wasu fitintunu da kuma wasu ta'asa da ake so a tayar a ƙasar Nijar yanzu haka. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu General Chani ya yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Nijar mai girma Bazoum kenan, wanda General Chani ya ce ranar Juma'a 12 ga watan Ramadan za a fito da mai girma Bazoum domin ya je ya karasa azumi da iyalinsa, wanda har hakan ne ya sa al'ummar Nijar wasu daga ciki sun fito suna rali na ganin za a sakar musu tsohon shugaban ƙasarsu zai shaƙi iskar 'yanci. Mai sauraro kar ka manta, muna ƙara tuna ma, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.